kalmomi guda uku na turanci wanda suke matukan kama da juna a gurin saurara, ko da guda biyu ne ana kiran wa'innan kalmomi homophones. Su homophones waɗansu kalmomi ne wanda a gurin saurara suna kama da juna, amma gurin rubutu da kuma ma'anoninsu sun bambanta. Yau zan kawo mana waɗansu kalmomi guda uku wanda suke matukan kama da juna a wurin sauraro, sai dai yadda ake rubuta su ya bambanta kuma ma'anoninsu sun bambanta da juna. Don haka ka likin wannan bidiyo kafin ci gaba da wannan karatu, sa'annan ka tiya mu sharing kuma ka follow wannan page din saboda samun educative content ire-iren wayannan. Kalmar farko muna da here, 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 here. Wannan kalma na here kun ce da ke fada, wannan ma na ce mishi here, wannan ma here. Shi wannan kalma na here shine nan, nan yana nufin nan. Wannan kalma na hair shi kuma yana nufin suma, suma hair, suma. Suma hair wannan ana nufin sauraro, saurara kamar jin wani abu. Ji, here na saurara, here na suma, here na nan. Wa'innan bambance-bambance su kenan, kun ga a wurin rubutu masu bambanta, ma'anonin su masu bambanta. Wannan shine zaron koyi turanci gaba daya, kuma ni na kudan wa Aliyu Bilwanu, sai mun sake haduwa a wani episode.